Allah ya ce wa amma idza mubtalahu, in Allah ya jaraba shi, fa qadar alaihi rizqahu, sai takaita masa arzikin sa, fa yaqulu, sai ya ce rabbi ahanan, ubangiji na ya walakanta ni, sai ya rinka ce ubangiji ya walakanta shi. Na'am. Allah ya ce kalla, ma'ana tsawa ne, ma tsawa daga Allah. Laysa